Irin soyayyar da jama'ar birnin Maiduguri suka nuna wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan a ziyarar da ya kai birnin Maiduguri domin gudanar da yakin neman zaɓe mai zuwa wanda ake sa ran in Allah ya yarda za a yi ga watan Fabrairun shekarar 2019. Dubban jama'a ne suka dakatar da harkokinsu domin tarbar shugaban ƙasan don su nuna masa irin ƙaunar da suke yi masa. Shugaban ƙasar Najeriya dai Muhammadu Buhari ya yi matuƙar farin ciki a game da irin ƙaunar da jama'ar suka nuna masa, tare da yin alkawarin magance matsalar cin hanci da rashawa a ƙasa Najeriya. Ina sanar da ku cewa alkawarin da muka yi shekara 4 suka wuce na kan aboku zama lafiya da wadata da kuma kashe cin hanci da rashawa. Da yarda Allah ku kuka yi shaida cewa mun yi nasara akan abu na farko, kawo zama lafiya. Za mu kuma ci gaba da yi batun cin hanci da rashawa. Shi ma muna iyakar ƙoƙarinmu. Shugaban ya ce za a hukunta duk wanda aka kama da laifin cin hanci da rashawa a Najeriya. Masu gidaje waɗanda ba su iya bayani yadda suka gina su za a anshe a saida a sa kuɗin cikin baitulmali. Kuma na muka alkawarin duk wanda aka samu da laifin cin amana kowane ne shi za mu hukunta shi. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, ku sa ayyukanku a gaba. Ba za mu ci amanar ku ba kuma za mu bari a ci amanar ku ba da yardar Ubangiji. Gwamnan jihar Borno Alhaji Kashim Shettima ya ce sakayya ɗaya da jama'ar jihar Borno za su yi ma shugaban ƙasar Najeriya shine su fito masa da ƙuri'u miliyan 2 a jihar. Wallahi tallahi yana kaunan Borno fiye da ko'ina a Najeriya. Yana son mu, yana kaunan mu, yana kyautata mana, kuma ba abin da za mu raba illa mu cire mishi kuriya miliyan 2. Jama'a da dama sun halarci taron tarbar shugaban kasan inda suka hada da manyan 'yan siyasan jihar, jigajigan gwamnatin jihar, maza da mata, tare kuma da yara da manya. Su ma masu kaɗe-kaɗe da raye-rayen gargajiya ba a bar su a baya ba wajen tarbar shugaban kasan. Saina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.